بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje ina so zan yi wani ɗan ta'aliki akan wani magana da naga yanzu yana trending, sababin abinda Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari yayi magana a karatun shi na kitabun Muwatta'i al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a National Mosque Abuja. Abinda yasa zan yi magana guda ɗaya ne, ba zan yi bane don barrantar da sahar Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari. A'a, yana da haƙƙin in barrantar da sahar shi, musamman ni da na yi imani da cewa baya yin fatuwa da son zuciyan shi. A'a, duk abin da kaji ya faɗa ilimi ne kuma ya fahimta shi kenan. Amma duk da haka shi ba mutumin bane da yake so a ce ya faɗi magana kawai an zo an goyi bayan shi kadai, ko an barrantar da sahar shi ko wani a makamancin haka don ta'assubanci. Haka abin da zan yi yanzu, zan yi ne a bisa amanar ilimi, sannan kuma zan yi ne shafaqatan ga 'yan uwanmu masu bibiyar karatuttuka tsakanin dukkan ɓangarori na musulmi, waɗanda hakika na sani dukkanmu mun san muna da wani virus na cewa masail yanzu da yawa idan malami ya faɗi magana kawai abinda ake fara tsayawa a ji wannan malamin wane ne, ai malami ne na ɓangare kaza da nake goyon baya, son haka maganan shi dole ta zama gaskiya a wuri na, kuma dole kowa sai ya ɗauke ta gaskiya ba tare da duba wannan mas'ala ilmiyan ba, ko kuma a wannan malami ne wanda yake ɓangare kazan da bana goyon baya, don haka maganan shin nan wallahi ban yadda ba, tunda shi ya faɗa ba zan yi imani ba, shi ma ba tare da an duba mas'alar ilmiyan ba. Wannan ya sanya nake so in maganar wannan a ilmance, bisarfin nazar akan cewa wancan masoyin Professor Sheikh Ibrahim Makari ne ko wancan makiyin shi ne. A'a, mu ɗauki mas'ala ce ta ilimi, kuma mas'alan ba na so ya zama wasu sun ɗauke ta sun ɓatar da awam akan ta hanyar cusa musu kyamar wannan mas'alar, tare kuma da cewa bai faɗi wani abu ba wajen shari'ar Annabi Muhammadu. Abin da ya faɗa wannan shine matsayin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi magana ne akan hali na darura idan ya faru wa mace, kafin ya kawo maganan mace ai yana magana kawai akan darura. Wannan daruran nan darura ce ta yunwa, wadda wannan darurar ta yunwa yake cewa akanta shari'a tana iya halatta wa mutum abubuwa da yawa, waɗanda waɗannan halattawar alama ratibiha ne. A fara halatta maka abu kaza don ka samu ka fita daga wannan matsalar na darurar yunwa, idan ma wannan bai samu ba zuwa kaza, in wannan bai samu ba zuwa kaza, maratib ne. To abin da ya jawo ina ga mutane har abin ya dame su, ba su fahimci ma'anar darura ba kuma su fahimci ma'anar maqasidu shari'a ba. Shi ma'anar darura ba ma'ana bace da take da nufin abin da nake faɗa ni da kai da yaran Hausa, ce abu kaza ya zama larura, ba shi bane ba. Ma'anan darura a yaran malaman fiqh shine bulugul insani haddan illam yaf'alil mamnu'a ya mutu. Shine wato mutum ya kai wani haddin da zai iya mutuwa in ba ya aikata abin da aka hana ba. Wannan shine ta'arifin da malaman fiqh suke wa darura. Bulugul insani haddan illam yatanawalil mamnu'a mata.
mutum ya kai wani haddin da har idan bai je ya aikata abin da aka ce haramun bane to zai iya mutuwa. Sai suka buga misali kamar abinci, kamar sutura da sauransu, musamman abinci. To asalan idan maganan abinci ya kai matsayin darura, to ya kamata mu fara tambaya menene zai kai matsayin darura. Ba a yadda dan baka samu nama a abinci ba a ce kana cikin darura. Ba a yadda dan baka samu shinkafa ba ko taliya a ce kana cikin darura. Ba a yadda dan baka samu tuwo mai kyau a ce kana cikin darura. Duk abin da zaka ci bai cutar da lafiyanka ba, bai kuma ya ko magance maka yunwa. A je da kyau, ko menene idan ka ci shi zai iya magance yunwa ko ba zai cutar da lafiyanka ba, to in dai akwai shi to kai ka fita daga haddin darura. Ya kamata ya rike wannan. To amma ka nemi kowane irin nau'in abinci, ka rasa abin da zai zama ya iya kosar da kai daga yunwa kuma bai cutar da lafiyarka ba. Duka waɗannan ka rasa ta hanyar halali, kai baka da shi a karan farko. Abinda shari'a ta ce ka tafi ka je ka yi kwadago don ka samu, ka yi kwadago ba ka samu ba. Shari'a sai ta ce ka roƙa don ka samu, ka roƙa ba ka samu ba. To a nan yanzu ka shiga haddin darura. Shine abinda Maulana ya faɗa cewa ba fa sai kana gabar zaka mutu ba. Ai wannan an riga an jigata. Kawai lokacin abincin yayi, kila tun da safe rabanka da abinci, har rana baka ci ba, har dare baka ci ba, gari ya waye baka ci ba, yunwa ta fara taba ka. Ka nemi naka baka da shi. Ka nemi kwadago dan ka ci baka samu ba. Ka roƙi makusantanka basu baka ba. Ka roƙi na nesa basu baka ba. To yanzu ka shiga haddin darura. To anan sai a duba, yanzu anan tunda ka shiga haddin darura shine ake cewa illam yatanawalil mamnu'a halaka. Zai iya halaka idan bai je ya yi amfani da abin da aka hana shi ba. To shine sai malamai suka fara da cewa to da zaka ga wani mushe na akuya ko na tinkiya ko na saniya ko na raƙumi ko na kaza, ka gyara, ka dafa ko ka gasa, ka ci, har ma in matafi ne ka ɗauki guziri gwargwadon inda zai ishe da kai zuwa inda za ka samu abinci na halal. Ni da kai ɗan uwa dukkanmu mun san mushe haramun ne. Amma sai Alƙur'an da kanshi faɗa mana faman yatura ghayra mahmasatin faman yatura fi mahmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda ya shiga halin darura ba da gangan dan neman cin haram ba, dan neman saban Allah kawai je faɗa wa mushe. A'a, darura ta sanya shi, to wannan Allah ya gafarta. Kaji daya, kaji inda darura ta fara aiki. Sai ka nemi mushe sai ka rasa. Mushe ba kayan kowa bane. Dan me shi ma ya hakura da shi ya yadda. Sai shari'a ta ce to ka fara daga nan. Idan ka nemi mushe ka rasa, sai lafiyayyen abinci na wani. Yanzu anan sai aka ce ga biredin sata, ga mushe a yadde bai lalace ba. To dauki mushe, kar ka yi sata. Idan ka nemi mushen baka samu ba, sai ka sata, to ka je ka sata khufiyatan, gwargwadon wanda zaka ci, ko ka saci kuɗin gwargwadon yadda zaka siya dan karka mutu. Shari'a ta bada dama. Mataki na biyu kenan a darura. Idan baka samu na sata ba, sai kwace, ka kwata dan ka ci. Shari'a ta bada dama. Ka kwaci gwargwadon iya wanda zaka ci, karka wuce. Karka ce to bari in na tashi in saci har na gobe da jibi. A'a, na yanzu kawai zaka sata. In zaka kwata bari in kwaci har na gobe da jibi. A'a, na yanzu kawai zaka kwata, ka jira ka ga in an jima ko me Allah zai yi. Saboda yanzu halin darura kake. Sai ka nemi na kwace ka rasa. Sai ka nemi na sata ka rasa. To shine a haddin mace. Sai wani ya ce to ni da yanzu ga abinci amma ba zan baki ba sai mun yi kaza da ke. Sai ta yadda. Sai ta yadda. Abin da yasa bari in jero mana maqasid shari'a guda 5, ad-daruriyatul khams, sai ka gane karatun in zaka iya ganewa. Abu na farko, musulunci, shari'ar musulunci tana kiyaye addini.
dalilin kiyaye addini ma ya sanya wanda ya ridda sai shari'a ta ce a kashe shi. Kaji ɗaya. Abu na biyu, shari'ar musulunci tana kiyaye rayuwa. Dalilin kiyaye rayuwa, shari'ar musulunci ta ce duk mutumin da ya kashe wani a kashe shi. Kaji biyu. Abu na uku, shari'ar musulunci tana kiyaye nasaba. Dalilin kiyaye nasaba ta ce duk wanda ya zina, ko a mai bulala in ba muhsini bane, ko a kashe shi in muhsini ne saboda nasaba. Kaji uku. Shari'ar musulunci tana kiyaye hankali. Dalilin kiyaye hankali, shari'ar musulunci ta ce duk wanda ya sha giya ko kayan maye a mar bulala. Kaji hudu. Shari'a tana kiyaye dukiya. Dalilin kiyaye dukiya sai shari'ar musulunci ta ce duk wanda ya sata a yanke mar hannu. Kaji biyar. Wasu malamai suna karawa a cikin ad-daruriyat, suna kara mutunci. To dalilin kiyaye mutunci, shari'a ta ce duk wanda ima wani kazafi ya zubda masa mutunci a yi masa haddin kazafi. Kaji shida. To waɗannan ad-daruriyat al-khams maratib ne. Wanne ne a ƙolƙoluwa? Guda biyu. Ko dai rai ya zama a farko, addini ya zama a na biyu, ƙaulin wasu malamai kenan. Ko kuma addini ya zama a farko, rai ya zama a na biyu, jamhur. Me yasa na faɗi haka? In har addini ya zo na ɗaya, to rai shine na biyu. Shine ƙaulin jamhur. Amma akwai malaman da suke ganin rai shine na farko, saboda ai sai da rayuwa za a yi addini. Kuma sun ƙara ɗaukar darasi da ayar alƙur'ani da Allah ya ce wa man kafara billahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani wa man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha sadar man sharaha bil kufri sadran ko man sharaha sadran bil kufri. Anan in ka lura, wasu daga cikin sahabbai Ammar ibn Yasir, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, da wasu lokacin da aka zo aka kama su ana azabtar da su, aka ce ba za a sake su ba sai sun ce kaza kaza kalmomi na kafirci. Wasu su shi suka faɗa, wasu ba su faɗa ba aka kashe su, amma wasu ka ji tsoro sai suka faɗa. Da suka zo wajen manzon Allah, sai na Ammar ibn Yasir ya ce ya Rasulullahi, wallahi dukkan mun da kaga mun dawo sai da aka lizamta mana faɗin wata kalma ta kafirci muka faɗa dan mu tsira sannan muka taho. Manzon Allah ya ce wa Ammar ibn Yasir, ya kaji lokacin da kake faɗan kalmar kafircin? Sai ya ce wallahi na ji zuciyata cike da imani. Sai ya ce ko gobe suka nemi kai haka ka ƙara, ko gobe suka nema kai saki faɗa, ka saki faɗa ba komai. Kaga sai wasu malamai suka ce anan ga ko ka bar musu, ko ka faɗi kalmar kafirci dan ka tsira da rai, ko kuma ka ƙi faɗin kafircin amma a kashe ka. Wasu sahabbai suka zaɓi to su tsira da ran, in yaso in sun kubuta su je su ci gaba da addinin Annabi ya tabbatar da su a wannan. Sai wasu malamai suka ce kenan daga wannan ayar zamu gane hibzun nafs aula min hibzid din. Amma dai wannan kaulin nasu ba shine kaulin jamhur ba. Dan haka abinda nake so ka lura, idan ba a ci abinci ba za a mutu rai, to akan wannan dan a kiyaye rai sai aka halatta maka ka saci abinci. Ka saci abinci. Kaga anan akwai hibzul mali min ad-daruriyat. Amma yau tun da ya ci karo da hibzul nafs, wato kiyaye dukiya yana cikin dole a musulunci. Shari'a tana kiyaye ta. Amma yau tun da dukiyar da rai sun ci karo, idan ba a taɓa dukiyar sata ba za a salwanta a rai, sai aka ce to yanzu an halatta maka. To sai ka nemi ta sata ka rasa. Matakin da ke bin, dan shi hibzul mali shine mataki na 5 a tartibin al-kulliyat al-khams. Mataki na 4 shine hibzul nasbi, kiyaye nasaba, wanda dan shine aka haramta zina. To sai ka zo martaba ta 5 din, matakin ƙasa. Shi yasa nace maka ka fara da cin mushe. Idan baka samu mushe ba sai dukiyar sata, to ka ci dan ka sata dan ka ci abinci, dan ka ci abinci na iya lokacin, banda guzuri. Ba a guzuri da abincin sata. An ji da kyau? To idan ka nemi wannan sai ka rasa, sai aka ce wa mace sai kin ba da kanki sannan ki samu, to sai ta ga ko dai ta ƙi yin zina ta mutu, ko ta yi zina ta rayu. To shine sai ta ɗaga zuwa to yanzu daman shine ma'anar darura, bulugul insani haddan illam yatanawalil mamnu'a halaka. To yanzu al-mamnu'at ala darajatin. Ta nemi na sata bata samu ba, sai bayar da kanta
dan ta ci abincin yanzu in ba haka ba ta mutu to ta bar da kanta. Shine fa maganar da professor ke. Shine maganar da professor ke, karka dada karka raga akan abin da yake son mu fahimta. To wannan ƴan uwa musulmi shine maganar asali a cikin abubuwan da ake ta wannan caci kutan akai. Da an san ma'anan darura, da an san ma'anan al-kulliyatul khams ko ad-daruriyatul khams, duka da ba wannan rigima ba. Sannan ga hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim na salasatul ladina awahumul gharu, mutumin guda uku nan da suka fada kogon dutse. Me hadisin ya faɗa akan mutum na biyu da suka yi tawassuli da ayyukansu, yace shi mutum ne da Allah ya jarabce shi da son wata a kabilarsu, yar uwar shi ce ta jini a nasaba, ya neme ta taƙiya, rannan darura ta kawo ta na abinci, yace ba zai bata ba sai ta yarda an yi kaza da kaza. Hadisi fa ingantacce muttafaqun alaihi. Sai ta yadda an yi kaza da kaza. Da ta duba ba gaba ba bayan me ta yi? Yarda ta yi. Yarda zai ba, suka yi ciniki, zan baki kaza, ta ce na yarda. Sai da suka shirya za a fara ta yi mar wa'azi. Abun kula anan gafarta malam. Kadai yarda ta ba da kanta dan ta tsira daga darura. Manzon Allah ne ya faɗa a hadisi, kuma wannan yana daga cikin ayyukan kirki da wani bawan Allah yayi, Allah ya amshe shi. Ya haƙura daga wannan. Kaga yanzu a shi yanzu da sun yi shine mai laifi ba ita ba, ita ta riga ta ba da kanta yanzu dan me, dan darurar abinci, dan darurar abinci. Muttafaqun alaihi. Wani yana mamakin mutanen musalafawa, wannan hadisin fa ma da shi suka dogara cikin cewa ya halitta a yi tawassuli da ayyukan alkhairi, amma kar a yi tawassuli da manzon Allah. Yan uwana salafawa, abokaina, amma yau ga hadisin kuma kun mance hadisin ne kawai saboda yau ana so a yi wa Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari raddi, kishiyanku ya yi fatawa ko har an manta da wannan hadisin. To al'ummar musulmi, wannan shine dan takalikin da zan yi. Ina so ku faɗaɗa bincike akan ma'anar darura, ku kuma faɗaɗa bincike akan ma'anar ad-daruriyatul khams wa tartibuha. Wannan karatun zai fito muku a fili. Dan haka babu wata shari'a da ta ce mace ta zauna ta mutu da yunwa matuƙar ta samu wanda ya ardin zai bata abin da za ta ci akan bukatar shi. Kar ku manta, ba fa yana so ya ce maka abin nan halal bane ba fa. Ba fa yana so ya ce maka mace za ta yi wannan bane a lokacin da ta so fa. A'a, a lokacin darura. Na kuma faɗa, matuƙar za ta samu abin da za ta ci, ko ganyen tafasa ne, ko ganyen yaɗiya ne, ko goruba ce, ko duk abin da zai iya tada ko maɗar cikinta ya ba ta ƙoshi, bai cuci lafiyarta ba, to ba ta cikin halin darura. In ta je ta yi zina don ta samu abinci, kawai ta yi zina ne na haramun. Amma kamar yadda na faɗa, ta rasa abinci kowane iri, ta rasa wanda zai ba ta ƙwadago ta yi don ya ba ta abinci, ta rasa wanda za ta roƙa ya ba ta sadaka, ta rasa inda za ta samu mushen da za ta ci, ta rasa inda za ta je ta sata ko ta ƙwata. Sai dole yanzu mataki na gaba shine sai ta ba da kanta sannan ta ci, in ba haka ba ta mutu. Haba dan uwana, har yaushe zaka zaci cewa musulunci zai yarda mace ta mutu saboda wancan? Ai hibzul nafsi aula min hibzil mali, min hibzil nafsi. Wannan dai shine a takeice abinda zan dan yi haskawa akai, da fatan Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba mu karfin zuciya na amsar gaskiya inda ta zo. Allah tabaaraka wa ta'ala ya cire mana wannan mummunan ta'assubancin na cewa wani ne ya faɗa dan haka ban yadda ba, koda yana da gaskiya. Allah tabaaraka wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi. Kuma matukar waɗanda ba malamai ba suna shiga zarafin malamai su ce malam yayi daidai ko bai yi ba, to gaskiya akwai kuskure a cikin al'umma. Ina yawan faɗa, yanzu a duniya, a musulunci, a duniya gaba ɗaya, a zuruf na harkokin duniya duka, harkan malanta ce kawai ta rage, kowa na iya shiga. Ina yawan faɗa, ko direba ne aka ce ga mota za a tuka a tafi, duk mutane ba za su yarda wanda bai iya ba a bashi stiyari. Idan allura ce, common yaron gidanka yana zazzabi, ba za ka yarda
ka ba ma wani wanda bai iya allura bai ma dan haka allura wadan kar aje a samu matsala kafa ko hannu ya kumbure ko duk ka yarda yanzu cikin komai ko waye ka ta rikice ba za ka samu wani dan uwana ba fullace da ya fito daga daji bai taɓa ganin waya ba ka mika mai ka ce sai ta mu ka san cin da bai iya ba za ka bari ya shiga wannan zarafin ba amma yanzu addini ne kawai ya rage yaro a bakin titi bai san komai ba kawai dai ya san ya sai waya ya sa data ya kamo wazozin malamai da kan shi ne ba zai ji wani malamin da ya gogu a ilimi shekara barkatai malami ne mai fatwa amma ya yi fatawa yaron ne ya ce a ba gaskiya bane a ilimi kawai ya rage ana haka haka lumar musulun Allah dole sai mun farka yadda muka bar kowane sha'ani ga ma'abotan shi dan Allah dan annabi mu bar ilimi da fatwa a hannun malamai wannan shine zai kai mu zuwa ga nasara sabanin haka kuma wallahi zai kai mu zuwa ga halaka ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu tsare imanin mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh